Ana cewa Ado Gwanja ya yi sabuwar waƙa ne ba don komai ba saboda ya habaici a cikin waƙar da zai saka wannan satin. Wasu mutanen kuma suna fitowa suna magana akan cewa Ado Gwanja ya yi daidai da ya fito ya yi sabuwar waƙa domin ya nuna ƙin amincewarsa da kuma irin abubuwan da kotu ta yi masa. Yanzu kuma Ado Gwanja ya ƙara sakin fitattun waƙoƙi zafafa na cin mutuncin 'yan siyasa da kuma wanda suka sa aka kama shi. Duk da sabuwar waƙar da Ado Gwanja ya saka ta ɓata wa kowa rai, sai dai kowa ya farin ciki saboda malamin mata ya saki sabuwar waƙa. Yayin da wasu ke cewa Ado Gwanja duk irin abubuwan da aka yi masa shi ne ya fito yake ramawa. Masu sauraro ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, da kar ku manta da dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryen mu zafafa da zarar mun ɗora. Tirƙash ana wata ga wata. Inda Ado Gwanja yana ɓoye ya ƙara sakin sabuwar waƙa, yayin da mutane suke Allah wadare ga wannan kotu ta sa aka kama Ado Gwanja. Yayin da Ado Gwanja duk da ya ɓuya saboda baya so a kama shi a yanke mai hukunci, ya ƙara fitowa social media ya ɗora sabuwar waƙarsa. Yayin da wasu ke cewa Ado Gwanja ya yi daidai da ya fito yake nuna irin abubuwan da 'yan siyasa da kuma mutane suke masa, duk da ya nuna ƙaunarsa akan mata, duk da ya ƙi fitowa fili domin 'yan sanda su kama shi su kai shi gaban kuliya manta saƙo. Mutane kuma sun fara zanga-zanga akan kama Ado Gwanja da kotu ta yi ta cewa yana ɓatanci ga 'yan siyasa da cin mutunci ga mutane, wanda yake fitar da waƙoƙi ta lalata 'ya'yan mutane. Yanzu kuma Ado Gwanja ya ƙara fitar da sabuwar waƙa ta yin abubuwan da basu dace ba. Masu sauraro da kar ku manta da shigowa cikin channel ɗin nan, dan Allah dan Annabi ku dinga dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawa don samun fitattun waƙoƙin mu zafafa da za su dinga fitowa irin abubuwan da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood, da kuma sababbin waƙoƙi kala-kala wanda Ado Gwanja zai dinga saka su. Abubuwan da Ado Gwanja yake aikatawa an fito fili an faɗe su, yayin da aka ce yana ɓata 'ya'yan mutane. Na biyu kuma yana yin waƙoƙi ne na ɓatanci ga mutanen jihar Kano, yayin da yake so ya mayar da mutane mahaukata, yake sakin wasu waƙoƙi marasa kan gado. Yayin da wasu ke cewa Ado Gwanja yana yin waƙoƙi ne saboda ya dinga fitar da habaici a cikin waƙoƙinsa. Masu sauraro da kar ku manta da cewa Ado Gwanja a can baya ma an mai wannan sharrin, an ce yana aikata iskanci da 'ya'yan mutane kuma yana yin waƙoƙi wanda basu dace ba. Duk da dai kotu ta wanke shi akan irin abubuwan da mutane suke faɗa, yanzu kuma an ƙara kama Ado Gwanja akan cewa yana yin waƙoƙi wanda basu dace ba. Masu gaba da bibiyan mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, muna godiya da sake kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci.